Zakir Wanji. SME Société Mohamed. Dosobo Kekek. Alias. Dosakei. Tawakei. Why? Tatu Roma. Tab Technique. Kai, kai, kai. Agadez Mohamed Keteni Gokuna. Société basée à Agadez. Dosaji Usaboda. Tout Agadez et Diabou. Chikaden et Amkoko en délégué Majah Dosenzu. Kuma muna tunata da kucewa Kadri Abdu so biyar yana cin takobi isaki saka da hidan ko na cin takobi ke guwa ba da duka kuma in sai na kantu na shida ne yake mai shekarar bana a daidai lokacin da su ma sauran abokan ƴan kokowa abokan hamayya shi ke kokarin buga kan shiga kasa ko wani guri da ke gare shi kenan dada yanzu ah wai Allah ne masani chale 40000 francs war madam aminatu suleiman elela to zakiru ndiga fasta sambuno wali isa ke ndiga banda Allah ubayana irko ga kibaiko Ah, Matawala. Kasan, she Kadri Abdu Dama Kokoshi,
لوكاشيو إشافوداج سمنتي دكارا فانجيني تو كادا كوباتا لوكاشي
kuje établissement Bin Daoud ndeke Borno Yamay bessa ba barhanya 100 mètres ko san station Sonef to hadita ko mo tsakanin Kadri Abdul Isaka Isaka da Zakiru Zakari natawa damara ruwan goro ga sunan cikin hage ko ne cikin su iya da jika 20 shirin Sidi Muhammad shi ya musu waga kyauta wallahi president na conseil national Sidi Muhammad president du conseil national des jeunes ou de la jeunesse Kadri Abu Isaka Isaka et 20 000 francs à Zakiru Zakari. To Zoir Furo Zakiru Zakacha Zakiru Zakacha comment c'est wallahi kai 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 bonye miti dai a comment c'est cikin karon ku na 12 na miti bier bier 11e combat Gurjay wacci ndi fantara ni goya Kadir Abdou Zakir Zakari Zakir la ilaha illallah Zakir ya hadi Zakir kan Zakir ya hadi Isaka Isaka buraya ya kama kama wallahi wallahi Zakir Isaka sai ya tausa shi wallahi Zakir ya hadi Isaka banda ba Allah Zakiru ya yi ya kokarin shi kada kwari Zakir no go gol kada ya hayana jirti Isaka go ko ya tinan daga tama Isaka no katinga hindaya anegabi gongera Isaka go chebe anegabi nongera Kadiri Abdu Isaka Isaka na to oh. Ya kada Zakiru Zakai kai kai wallahi Zakiru ga yana cikin hili ba san ba ya ji mune 57:04 no il n'a pas de mérité il n'a pas de mérité vraiment wallahi minti uku kawai suka rage jauga grand marché n'a pas de mérité Mumun Musanza Zakir no iga dunga fata goga he Zakir goga he wallahi qualité number 1